Al'umma Mudubi ya kunshi labari ne akan wasu matasa a wata unguwa. Unguwa wacce ta kasance ta yi ƙaurin suna a fagen kasancewa gida ga marasa kunyan samari marasa tarbiyya. Kai. Dakata. Katashin tana zuwa fa. Sai shegen girman kai. Ba ta son kula mutane. Ita ga ta ba wani kyau ba. Yau dai sai na tsokane ta. Na barar da girman kan nata. Me shunin takalmi? Sai dai su matasan da na ambata da fari san ba haka suke ba. Duk da cewar sun kasance suna wannan unguwa. Sun kasance ba sa tare da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata na sauran matasan unguwa. Amma kuma ba sa yin komai akan wannan kaurin suna da unguwarsu ta yi. Kullum sai dai su zauna suna zulumi suna tattauna sabon labarin wani abin da aka sake tafkawa. Shikenan ƙarshen magana sai dai a ce sai dai addu'a kawai sai a tashi a watsi. Wata rana sai wani dattijo ya kira su ya yi musu tambaya kamar haka. In ce ko dai lafiya daga kun sai kun yi cirko-cirko. Menene ke faruwa? Baba yaron unguwan nan ne wallahi wani rashin mutuncin fuska ce suka sake aikatawa jiya. A'a, a ina kuma? Ina mutanen da suka tare jiya. Wallahi haura musu gida suka yi musu sata. Da kuma wata budurwa ma a gidan suka nemi su yi mata banna. Da ta tubure musu suka ga bayar da suka iya. Shi ne suka yi mata dukan tsiya suka fafasa mata fuska. Subhanallahi. Kai, kuma sun yi rima lasbo ne suka yi wannan abin. kun san su waye dama? To cirko-cirkon me kuka yi anan da ba ku je kun faɗa ba? Baba irin wannan kaga gayin nan ba fa hankali ne da su ba. Makamai ne da su. Kuma tsakani da Allah irin wannan kaga komai zai iya zuwa ya je ya dawo. Idan ba su cutar da kai ba, za ka samu kanka cikin gaba da iyayensu da 'yan uwansu. Kuma kaga da unguwa ɗaya ake. Unguwo? Na ce unguwo. Kenan waɗannan abubuwan da suke faruwa duka sun zamo nishaɗi ne da abin labari a gare ku kawai? Su waɗanda aka yi musu wannan ɓandar yanzu suna ina. Ai da sassafen nan suka bar unguwar. Mai gidan ma har ya sa gidan a kasuwa. To kun san me haka yake nufi? Ba ta garin unguwarku. Suna kore muku duk wani mutumin arziki da zai shigo muku unguwa. Ƙarshe unguwar shikafar za ta yi da mutanen banza. Marasa tarbiyya, marasa mutunci, marasa sanin ya kamata. Ku kuma kuna kallo, sai dai ku taru kuna tattauna al'amarin. Abinci ne da za ku yi ta tattauna shi? Ai ko abinci in ka tauna iya tauna haɗewa kake yi. Kuna matasa kamar yadda suke matasa. Suna ɓata unguwa ko kuma ba za ku gyara ba. Yanzu kun sake an waye gari tantirai su suke wakiltar matsayi da martabar unguwarku. Kuma na tabbatar da cewa yanzu aka ɗebo ire-iren ku waɗanda babu ruwansu. Aka ɗebo su sai a ga cewa kun yi biyar ɗinsu a yawa. Amma ba za ku iya haɗa kawunanku domin wakiltar unguwarku da al'ummarku da fuska mai kyau ba. Saboda tsoro da wani kawaici da wani kara na banza na ƙarya. Ku sani ci gaban al'umma ya fi zucin wani mutum ɗaya ko wasu tsirarin mutane. Ku sani cewa a duk lokacin da haske ya kawar ya bar waje, duhu ne ke maye gurbin wannan hasken. Saboda haka ku mutanen arziki, ku ki ku tabbatar da arziki. To wallahi tsiya ce za ta maye gurbin wannan arzikin da ba ku tabbatar ba. Musa kai ba kai da kwanakin baya ka so neman auren kanwarka ba? Ka unguwan nan kowa ya san babanka tsayayyen mutum ne. Gidanku akwai tarbiyya da sanin ya kamata. Amma bar muku yarinya aka yi. Saboda kaurin sunan unguwar ku kan cewa unguwar marasa mutunci ce. Kuma ba laifin ku bane. Iyayenku ne suka koya muku cewa matsalar al'umma ba matsalar ka bace. Wanda a zahirance matsalar ka ce. Matsalar ka ce. Kai Musa, rashin tarbiyyar gidanku ne ya hana a wani kanwarka. Rashin tarbiyyar al'ummar ka ne ya janyo. Kai kuma Ibrahim, da 'yan sanda suka kama ku bisa zargin sai da ganye. Sun kama ku da wannan tabar ganyen? To me yasa suka zarge ku? Saboda kaurin sunan al'ummar unguwarku. Saboda haka ku aje surutu, ku kama aiki zunzurutu, aikin gyara, aikin sama wa al'ummar ku mutunci da kima ta hanyar kafa kungiyar kare mutuncin unguwa. Ai kuma unguwar ku ce, ta ya za a yi su ne kaɗai za su yi abin da suke so, karshe kuma abin ya zo ya shafe ku ta hanyar da ba za ku ji daɗin haka ba. Ko ma su waye kun san su, ku sami jami'an tsaro su ba ku shawara, ku yi aiki tare da su wajen tabbatar da doka da kuma kare mutuncin al'ummar ku. Ku zamo kishiya ga waɗannan miyagu da kuma miyagun ayyukan da suke aikatawa. Idan sun yi wa budurwa rashin mutunci akan hanya, idan da dama ku fafare su ku kore su, ita kuma ku bata haƙuri ku danne ta yadda ko da ta fita daga unguwar, ko da ta ba da labarin abin da ya faru, za ta ce kuma an samu wasu matasa sun zo sun kore su kuma sun bani haƙuri. Kun ga hakan ya gyara muku kimar ku da aka nema bata. Sannan duk wani laifi da aka aikata a cikin unguwa, idan har kun san wanda ya aikata, ku damge shi ku mika shi ga hukuma. Idan ba zai iya kare muku mutunci da kimar al'ummar ku ba, to kuma ba za ku kiyaye masa nasa ba. A halin da muke a yanzu, ku sani cewa
fyaɗe ake yi wa kimarku, kamalarku, da zarafinku a matsayinku na al'umma. Idan har kuna so ku yi gyara, to lalle ku fara gyara daga kan kawunanku kai da kai. Idan ka ga wani babba ya dawo da kaya a hannunsa, ko da ba mahaifinka ba ne, kasancewa ɗan unguwarku ne, kai maza ka je ka karɓi kayansa, kai masa maraba ka raka shi zuwa gidansa, ba tare da sa ran ya biya ka ko ya baka wani lada ba. Ka yi saboda Allah, ka yi saboda hakan ya dace. Hakan zai ƙara soyayya, ƙauna da mutunta juna a cikin wannan al'umma. Kuma idan baƙo ya gani, da wannan aiki ɗayan zai yaya ta matsayin wannan unguwa. Saboda haka kowane ɗaya daga cikinku wakili ne. A kowane yaushe idan kana so ka yi gyara, to akasin barna za ka dinga yi. Kowane kadami idan ka iso shi, sai ka yi lissafi. Mutumin banza a daidai wannan kadamin me zai aikata. Idan ka gano me zai aikata, to kai sai ka duba me ya akasin wannan abin, sai ka aikata. Saboda haka matasa, yara, ku sani ku ne ƙashin bayan kowace al'umma. Idan kuka yi karko, al'umma ta yi karko. Akasin haka kuma, haka zalika. Ku yi amfani da kai sashe da sashe wajen samawa kawunanku da kuma al'ummarku mutunci, domin akan ce al'umma madubi. Wannan nasiha da wannan dattijo ya bayar ga waɗannan matasa a lokaci ɗaya ya sanya su tunaninsu ya canza, suka ajiye yawan surutu suka ɗauki aiki zunzurutu, ƙarshe kuma suka yi nasara domin sun fahimci cewar al'umma madubi. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna al'umma madubi. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.